Watakan rundunar juyin juya hali na ƙasar Iran suna magana fa, suna ma Amerika magana, inda suka fito suka tabbatar da cewa tun da aka fara wannan yakin da ya kimanci wurin kusan kwana 10 kenan ko kwana 12, har yanzu babu wani jirgin yakin ƙasar Amerika wanda ya tunkaro wannan mashigar ruwan Hormuz nan, babu shi. Watan duk wani babatu da Amerika take cewa za ta turo jirgin sojojinta, za ta yi me, za ta turo soji ko ta ma tura bla bla, har yanzu ba wani jirgi, sun ce har yanzu ba su ga jirgin ruwan Amerika ko guda ɗaya na yaki na sojoji wanda ya tunkaro wannan wurin ba, kuma a shirye suke, suna nan suna jiran su karaso wannan wurin shege kafasa. Duk wanda ya isa ya tunkaro wannan bakin ruwan ya ce zai zo ya buɗe wannan wurin da ƙarfi, ko ya ce zai nuna musu wani barazana don su buɗe wannan wurin, sun ce babu shi. Kuma inda Iran ta ƙara tabbatar da cewa a yanzu haka gabaki ɗaya duniya ma ta dogara da ita a haka, saboda yanzu ita kaɗai ta tsayar da cinikayya na man fetur gabaki ɗaya duniya a yanzu haka. Watakan a lokacin da suke fitowa take ma duniya magana, a fito a sa baki akan wannan barazana da ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika suke yi mata, a lokacin da suke maganar cewa Amerika za ta kai mata hari da ƙasar Isra'ila, take ma mutane gargaɗi a duniya a sa baki a wannan magana, aka yi buris aka kyale ta. Yanzu kawai wannan mashigar ruwan kawai Iran ta toshe gabaki ɗaya, hankalin duniya ya tashi. Ko munan da muke Najeriya muna nan muna ji a jikinmu sakamakon hawan farashin man fetur. Ya tashi man fetur yanzu haka ko ina wahalan man fetur ake saboda tsadar man fetur. Duk sanadiyan toshe wannan mashigar ruwan Hormuz ne da ƙasar Iran ta yi, wanda kuma ƙasashe da yawa sa nan suna shan wahala, especially ƙasashen da suka dogara da mai ɗin da ake shigo da shi ta yankin Middle East kenan. Gabaki ɗaya wannan ƙasashen suna shan wahala. Har da ƙasar China a cikin ƙasashen da suke shan wahala a wannan lokacin kenan. Bayan China ga su Amerika da sauran, inda Amerika take barazana cewa za ta turo sojoji a zo a buɗe wannan wurin da ƙarfi. Za ta fara rakiyan jiragen tankuna na mai ɗin kenan, watan tankuna masu dakon mai, za ta fara rakiyan su da jiragen yaƙi na sojoji, saboda kar Iran ta tara wannan jirgin ko kar Iran ta bambama wannan jirgin. Wanda Iran kuma ta tabbatar da cewa tana nan tana jiran su, har yanzu dai bata ga jirgi ko ɗaya ya ƙetaro wannan wurin ba na Amerika da zimman cewa zai wuce wannan wurin. To yanzu dai ana nan ana jira, Amerikan za ta turo jiragen sojojin nata ne koko a baki ne kawai take faɗa dai. Tunda dai mun riga mun san cewa Trump ya riga ya tsorata, ya ce shi bai taɓa tunanin cewa Iran ta da makaman yaƙi a haka ba, sai da aka fara wannan yaƙin, da alamun ya kare kenan.